yan uwa barka da wannan lokaci, fatan kowa na lafiya. A yau za mu yi bidiyon mu ne dangane da MS Player, saboda ita wannan aba tana ɗauke da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda da yawa daga cikin mutane ba su san da shi ba. A wannan kenan, saboda ganin haka ne na ga ya kamata ce na mana tutorial akan yanda za mu amfani da ita, ba kawai ta ɓangaren kallo ba, don wasu da yawa sun ɗauka cewa ita MS Player ana kallo ne kaɗai a cikinta, ba a yin wani abu. Tana da wasu abubuwa guda 8 masu matuƙar muhimmanci wanda inda har mutum ya san su za su taimaka masa sosai. don haka shi isa na zaɓi na yi bidiyo akan wannan aba da to yanzu za mu tafi direct zuwa ga aikinmu. Na farko idan muka shigo nan ita ce MS Player ɗinmu. Na farko za mu shiga wani layi guda 3 nan kazan su nan. Idan muka shiga abu na farko da za mu fara, za mu shiga wannan apps team na farko. Kaga MS Player akwai da yawa waɗanda ba su san da wannan teams din ba, kawai sun yi tunanin yadda take haka kalarta ba za ta taɓa canza ba. Ka gan shi na farko ga sunan kala in ka shigo kaga ta canza ta kuma wani sai ka ƙara komawa wannan layi guda biyun za ka ƙara gani. Kaga in ka ga dama za ka sa wannan ga shi wannan ka gani shi ma, sai dai suna da abubuwa masu kyau da kowanne za ka iya zaɓa ka sa. Za ka iya sa wannan a gan shi nan shine wannan mai fari wanda yake na da kenan. Idan kana bukata kuma za ka iya sanja wani kowane lokaci kana dan zaɓa kana canzawa, sai ka ga abin yana dan burge ka. Ka gane yawa shine abu na farko kenan. Sai abu na biyu, local music. Idan muka shigo wannan shi kuma ka gan shi nan duk wasu player, idan ka ga dama za ka iya kunna abu ta nan ba tare da ka je ka kuma my music ɗinka ba. Idan kawai kana buƙatar jin wasu abubuwa za ka iya zuwa ka kamar yadda za ka yi dai a my music, haka ita ma za ka yi amfani da ita. In ka zo ka kashe sai ka koma baya. Mun gani sai abu na uku da ne mana da yake jere, sai ka zo ka wannan WhatsApp din nan. Akwai da wanda ba sani ba, wannan tana saving din duk wani status naka. In kana bukata za ka iya sa ta kai ma saving duk wani status, ba sai ka zo kana ta saving din su a wayanka. Kuma masu normal WhatsApp sukan ɗan sha wahala wajen saving, to in ka zo kanan ka saita ta ita za ta na ma saving din duk status din kan wayanka. Ka gani nan na goge shi shine, kuma ba wanda ya ban ƙara koma wasu din ba. Da na koma kawai ina zuwa nan in na danna wannan open WhatsApp din nan, kawai zan shiga direct zan ga duk status din mutane ina gani post sai sauka a nan ba tare da na yi saving din sa ba. Sai abu na gaba, idan ka zo ka sai kuma file transfer. Shi kuma wannan yanda za ka yi ture mutum, ka san da yawa muna wannan mutum zai ce maka kana kallo, zai ce maka wani ina so za ka tura min kaza. In ka zo ka nan ba ka sha wahala ba, shi ma in ya shiga tasa kawai sai ka ce to sai ka yi sending, sai ka zaɓa abin da kake so ka tura masa. Application ne komai, ka zo ka nan gashi nan. In hoto ne ma ka ga application din wayanka, ga hotuna. Idan hoto za ka tura masa, idan kuma audio ne ga su, in ma video ne ga su, komai za ka iya tura kamar yadda zandar ka take. To shi ma waɗannan abubuwa ita ma haka take. Kana gamawa misali kaga kana danna za ka danna share now ɗin. To shine a takaice kenan. Sai mu fito daga nan sai mu ƙara komawa. Sai abu na gaba, akwai providing folder. Shi kuma wannan kamar security ne. Ka gan shi nan, shi
cikin wannan duk abin da ka ga dama za ka iya ɓoyewa. Wasu kaga suna shan wahala suna yin downloading ɗin wani application domin su yi saving ɗin wani abu a wayansu. To kawai ba sai ka sha wahala ba, in ka zo kana shiga kawai za ka danna in ka zo kanan ka gan su nan duk abin da baka so in ka danna nan kawai za su zo ka nan sai ka ƙara waɗanda kake so ka ƙara. Ka gani misali zan ƙara wannan wayan danna adin na zo ni da ba ka ga shi gashi anan ya zo shi. To haka shi ma wannan yake ga wanda kaga an hutar da kai ba kai downloading wani application ka dora akan wayan ka ba ya ƙara cike maka space. In ka zo ka nan shi ma zai taimaka maka sosai. Sai abu na gaba equalizer. Kamar yadda muka san cewa mai music tana da equalizer, ita ma haka ka ganta nan za ka iya ƙarawa ka seta yanayin kiɗan da kake so ka ji. Kaga akwai wanda yake so volume da yawa da sauransu, kowa yanayin kuma kaga a yanda na tsara nawa nake so ya kasance, shi yasa na bar shi haka. Kuma za ka iya shigowa ka dan ka gyara ka ga yanayin muryar da kake so ka bi. Sai video playlist nan kuma duk kaga dama za ka iya haɗe bidiyon ka suna folder amma anan za ka iya haɗe su folder yanda idan ka kunna su za su na ma jeri ko bidiyon ka sun kai 1000 idan ka kunna guda ɗaya inda ba ka kashe ba za su na bi ɗaya bayan ɗaya ko da ba a folder yake ba, za ta na ɗauka ɗaya bayan ɗaya tana maka play ɗin su kawai kana kallo ba sai ka fito daga nan ka shiga nan ka je neman su ba, za ka gan su duk anan. Sai abu na gaba in ka zo ka nan shi ma sai ka ƙara komawa sai ka zo ka network streams. Shi kuma network stream shine na ƙarshe wanda a cikin abubuwan da suke cikin Play Store wanda zan mana bayani. In ka shigo shi kaman website ne, website ɗinka idan kana so ba tare da ka yi saving ɗin ba ka je ka hau kansa ba, kana nan in ka ga dama za ka iya saving ɗin duk wani abu ka gan su nan kana danna zai kawo ka nan ka danna abubuwan da kake so ka danna ka tura tare da ba ka sha wahala ba. Wannan shine a takaice su ne abubuwan da Play Store take dauke da su guda 8 wanda nake so zan faɗakar da mutane su. Abubuwa ne waɗannan duk kowanne in ka duba za ka ga yana da matuƙar muhimmanci. Shine a takaice ta